za ka iya amfani da na sanyin. Idan da azzakarinka yana da girma sai ya zo ya fara ƙanƙancewa, za ka iya amfani da shi. Sannan akwai enlargement oil, mai ne na ƙara girman azzakari na maza. Enlargement oil, idan da azzakarinka yana da girma sai ka ga ya zo ya fara ƙanƙancewa, za ka iya amfani da shi. Yana ƙara girma, yana ƙara tsayi, sannan yana ƙara ƙauri. Sannan akwai mai ƙarfin doki, na ƙarfin maza ne, yana nan, yana da yauƙi, ana shafa shi ne akan azzakari lokacin saduwa. Idan za ka yi amfani da shi sai za ka yi sex, za ka yi using ɗin shi during romance, sai ka shafa kafin nan ka yi sex. Akwai na ƙarfin maza na gari kuma, wanda za ka dinga sha da Lipton. Sannan akwai na ƙarfin maza na ruwa, wanda yana nan already is a syrup, kawai dai za ka bi procedures ne ka dinga sha. Sannan akwai mai ƙarfin doki ɗin, muna da ƙaramanta, wannan babban ne, akwai ƙaramanta. Idan kana da ƙarancin sha'awa ko kuma daga ka fara jima'i sai ka ga minti 1 minti 2 ka kawo, za ka iya amfani da shi. Sannan akwai na ƙara ruwan maniyyi, na ƙara ruwan sperm. Idan ka saba da kana sex sai ka ga sperm ɗin ya zo da yawa, za ka iya amfani da shi. Sannan idan daga baya ka zo kana ganin cewa daga ka yi having sex sai ka ga maniyyinka ya fito ɗan kaɗan, haka ɗan kaɗan, kuma is not thick, za ka gan shi ruwa-ruwa, za ka iya amfani da shi sperm booster ɗin. Sannan akwai na mata, na gyaran nono, gyaran jiki, abubuwa, gyaran headquarter. Kar ku manta, waɗansu maza suka siya wa matansu da shi suna son su ji daɗi, amma waɗansu kuma kansu suka sani. Oga, idan ka san in ka shiga can ciki baka jin daɗi, sai ka siya mata sweetener ta ƙara daɗi, sai ku ji daɗi. To, mu huta lafiya.